Barka da kasancewa da ɗan albarka TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a wannan tasha ta ɗan albarka TV. Aisha Aliyu ko kuma Aisha Tsamiya kamar yadda wasu mutane suka santa da shi. Jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda tauraro wadda ta daɗe tana haskawa. Wadda ta haska a jiya, take haskawa yau kuma ake sa ran za ta haska gobe. Banci Aisha Aliyu Tsamiya ba ta aikata laifi ba, sannan banci sana'ar fim sana'a ce mai kyau ba a addinance ba. Amma magana ta gaskiya, wannan baiwar Allah tana iya ƙoƙarinta wajen kare martabar al'adunmu na Hausawa ta fuskar sanya sutura da kuma irin salon da take taka a cikin harkar fim. Aisha Tsamiya ko a fannin rawa ba ta wuce makiɗi, sannan har yanzu bata ɗauko salon rawa irin wanda gargajiyarmu bata amince da shi ba, wanda ake yi a dandali ko a wajen shakatawa ba. Haka ma akwai wasu da ke ganin korowar ma ba ta sanyi a cikin fim, kamawa ne kawai take yi. Akwai mutane da yawa wanda suna yabanta da kuma yi mata addu'ar fatan alkhairi akan irin yadda take gudanar da sana'arta, saboda bata cika fito a fim da zai zubar mata da mutuncinta ko saba al'adarta ba. Sannan duk da irin ɗaukakar da ta samu, al'umma sun shaidi jaruma yarinya ce wadda ba ta da girman kai ko wulakanta dan adam. Sannan kuma sun shaidi jarumar wato Aisha yarinya ce mai yawan fara'a duk inda ka ganta. Don haka nake ganin ina ma a ce sauran jarumai na Hausa fim za su daure su ɗauki salo irin na jaruma Tsamiya, domin ɗaukar salo irin nata zai rage gurɓacewar al'adunmu ta fuskar sutura, tarbiyyantar da 'ya'yanmu masu kallon fina-finai. Da ƙarshe ina roƙon Allah ya baki miji na gari, ki yi aure ki huta. Kar ku manta za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen.